kuma wannan hali da muke ciki na zafi Allah ya sa ya wuce kenan. Allah ka ɗauke mana cututtuka da dukkan damuwa, ka sahale mana al'amuran mu baki ɗaya. Abu na biyu, mun fito wannan majalisi na karatu sai kuma Allah ya yi ikonsa, wanda kuma wannan farin ciki ne ba bakin ciki bane, domin ni'ima ce ta sauka daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma malamanmu suna horon mu cewa in Allah yana aiki to saurarawa ake, ba za a yi fito na fito da Allah subhanahu wata'ala. To wannan rahama da muka samu daga Allah, wajibi ne mu yi ma Allah ɗin godiya bisa ga wannan albarka da alkhairi da ya kawo mana, wanda samun wannan, inda a ce kuɗi za mu samu sai wannan ruwan to da ba mu da kuɗin sayi, amma cikin ni'ima ubangiji ya ba mu su a kyauta. Wannan wajibinmu ne mu yi mishi godiya. Abu na gaba shine mu ƙara yi ma Allah godiya bisa ga niyya, niyyatul mu'min khairun min amali. Wannan niyya da muka yi, mun fito karatu, Allah bai kaddara aka samu aka yi wannan karatu ba, to bisa ga sunnan Allah subhanahu wata'ala, ladan da aka saba bamu na wannan karatu Allah ba zai tauye ba, zai cika mana wannan lada. Wannan kuma shine sunnatullah, shine sunnan Allah subhanahu wata'ala. Da duk wanda ya kudurta aikin alkhairi ko ya aikata aiki na alkhairi, to ubangiji subhanahu wata'ala idan ka kudurta baka samu yi ba saboda wani uduri da ya gitta, to Allah zai baka ladan kai. Kaga wannan in ba Allah ba wa zai maka wannan? In ba ubangiji ba babu mai iya yi maka irin wannan ta goma shi. To kaga anan wajibi ne mu yi wa shi Allah subhanahu wata'ala godiya bisa ga irin wannan arziki da wannan ni'ima. Na'am, bisa ga wannan ni'ima da ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana, cewa mun samu kanmu a cikin irin wannan majalisi na neman yardan Allah. Wallahi ba abinda za mu yi ma Allah sai godiya. Yau a ce Allah ya kaddara rayuwarka a iskota a irin wannan wurin za ta ƙari, to wannan mutum ba zai bakin ciki ba, mutum ba zai bakin ciki ba. Saboda ne, saboda ta ƙare ne wajen bin hanyar Allah subhanahu wata'ala, kuma wajen neman ilimin addinin musulunci. Kaga wannan ba ƙaramin hanya ba ce. Don haka mu ƙara himma, mu ƙara ƙaimi, kuma kar mu mai da wuƙan mu kube, mu ci gaba da ƙoƙari, saboda yanzu lokaci ne na damina. Wajibi ne in lokacin damina yayi sai mu canza salo, musamman masu tafiya nesa. A yi ƙoƙari a samu leda wanda za a sa littattafai ciki, kar ya zamo mutum ya zai haɗu da ruwa akan hanya kuma littattafan su zo su jiƙe, kaga ba a girmama su ba. To wannan wajibi ne duk wanda yake nesa da ma na kusa ya yi ƙoƙari inganta ma littattafansa irin wannan burgani, kamar yadda muka isko magabatanmu suna yi. Allah ya musu rahama. Hadari ko zafi ko iska ko sanyi bai kamata su sa ɗalibin ilimi ya yi rauni ba, sai ma zai ƙara himma. Abinda ake bukata kullum himman mu ta zamo al'aliya, himman mu ta zamo gaba-gaba take. Kada mu sake himman mu ta yi ƙasa, a'a himman mu kullum ta ƙara sama. To idan muka samu wannan, wallahi jama'a mun ci riba. Kuma abinda aka bar mana na gado, to mun tsare abinda muke iya tsarewa. Idan ko ba mu yi haka ba, to tabbas ba mu riƙe amana ba, kuma amanan da aka bar mana wato mun tozarta ta. Allah ya kiyaye mu. Don haka wajibinmu ne mu tsarkake niyyarmu, mu ƙara himma da ƙaimi a cikin neman ilimi da kuma ɗabbaka shi ilimin. Muna roƙon ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu sabati, Allah ya ƙarfafi gwiwanmu akan wannan hanya, kuma Allah maɗaukakin sarki ka raya mu akai, kuma Allah ya karɓe mu akanta, Allah ya tayar da mu tare da ma'abutanta. A ƙarshe, kamar yadda tarihi yake nunawa, duk wani abu na alkhairi idan kaga ya tabbata, to ba mutum da ya tabbatar da shi ba. Wajibi ne tarihi sai ya rubuta gudunmawar da kowane ɗan adam ya bayar cikin tafiya. Ko da kai baka rubuta ba, Allah zai rubuta shi cikin lauhul mahfuz. To wannan aiki ne na alkhairi, aiki ne na Allah. To ya kamata duk lokacin da aka ce ga aikin alkhairi, to a same mu a wurin gaba-gaba. Aikin da ba na alkhairi ba, to kar a same mu a wurin. Don haka da Allah mu ƙara ƙoƙari,
mu ƙara himma, ‘ya'yanmu su isko mu akan wannan hanya, mu kuma mu tafi mu bar su akan wannan hanya. Wannan shine babban farin cikin mu, shine babban alfaharin mu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana muwafaqa, yadda muka zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci na sallah. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina bisa ga wannan ni'ima da kai muna ta samun ruwa na sama. Allah ka kace ya an gudu kana ƙara kuma ya gudu ce Allah ba kara. Allah ba mu iman zaɓinka. Allah ka kare mu daga zaɓinka. Samu kuma Allah mana son ta koyaushe. Allahumma inna nas'aluka min khairika alladhi la yudhi'u ahadan ghayruka wa la yamliku illa anta abda jaruka wa la ilaha ghayruka. Wato bin sunan magabata ba lalle ne sai ka iske abin ko ka kai shi ce za ka ɗabbaka abin da ka magabata sun ɗabbaka ba, don ba wasu abubuwa da ba da su ba, kuma akwai kiyasi shi yasa addinin musulunci ba kawai ba da kowace daidai ke da wannan lokaci. An saba muna da na makaranta in hadari ya taso na haka sai malam sai a saurara karshe sai abin da ya fi cewa ɗan ubangiji na iko to ba wa saurara. Wannan suna ce yau mun ka tabbata shi yasa ba samu damar karatu, kuma yana ganin suna kawo dalili ne da duk wanda da aiki na alkhairi sadda duk wani abu da zai hana shi yin wannan aiki na alkhairi saboda aminci da Allah subhanahu wa ta'ala sai ce a rubuta kuma mu ce ladin da aka saba rubuta mishi ya aikata aiki na alkhairi. Allah ka ba mu sabati ka ba mu babu hasara babu hasara. Kayo tattaki ka taso daga inda kake kawo wani aiki a kai, wannan tattakin da wannan ne da wannan damuwar da ka samu a ba a yi abin da ka so ka zo ka samawa duk lalaci ba inda an kawai ko